Turka shi wani faifayen bidiyo ya ƙara bayyana a kafafen sada zumunta wanda ya ƙara girgiza zukata da tayar da hankula. Wata mata 'yar uwata mu ta fito tana kuka tana mai cewa dan Allah dan Annabi ku daina kyamatar mu masu fama da cutar sickle cell. Ta ce mu ba halittan Allah bane ko shin dan kawai muna da wannan jaraba shikenan babu wanda zai iya auren mu. Ta ƙara da cewa wannan ciwon jaraba ne daga Allah ba daga wani ba, amma abin takaicin shine yadda aka rena su ake yi musu kallon cewa ba su cancanci soyayya ba, aure ko kulawa daga jama'a ba. To duka dai masu sauraro, kafin mu saka muku faifan bidiyon ku danna mana subscribe ga bidiyon. Kira ga mutane dan Allah ku daina kyamatar mu saboda mu ma mutane ne, Allah ne ya halicce mu kamar yadda Allah ya halicce ku shi ma haka Allah ya halicce mu. Sannan ba wai baya son mu bane ya dora mana wannan laluran, saboda yana son mu ne ya dora mana shin ya gwada imanin mu ya ga shin za mu iya daukan kaddara ko ba za mu iya dauka ba. To yanzu idan ku mutane kuna kyamatar mu ina za mu saka kanmu? Ya kuke so mu yi da rayuwar mu? Yawanci mata da yawa daga cikin mu sun samu matsala a rayuwarsu. Yawanci wata zaka ga sanadiyan haka shaye-shaye, wata sanadiyan haka bin maza. Wannan abin ya kamata a ce mutane kun daina kyamatar mu a matsayin mu na masu sikila. Bai kamata a ce kuna kyamatar mu ba. To jama'a, kun dai saurari wannan magana, za ku ji yadda Allah ya ce a Qur'ani wanda ya kashe rai guda tamkar ya kashe dukkan mutane ne, kuma wanda ya ceci rai guda tamkar ya ceci dukkan mutane ne. To idan haka ne me yasa za mu raina juna, mu kyamaci juna, mu hana 'ya'yanmu aure saboda kawai suna da mummunan kaddarar da Allah ya basu? Wannan kuskure ne. Allah ya halicce mu daban-daban domin mu fahimci juna, ba mu ki juna ba. Kada mu manta wanda ya ki dan uwansa saboda halittar Allah, to hakika ya ki rahamar Ubangiji, kuma kowa zai tsaya gare shi. Muna nan za mu ji ra'ayoyinku a comment section. Ku kasance tare da mu.